addabe mu ta abin da ranka ya daɗe ya taso zai yi a garin nan kai kace zuwa kace za ka jawo mana aya alhalin kai kanka ba ka aiki da ita a gidanka to yau ƙaryarka ta ƙare ranka ya daɗe wannan bawan Allah bai kamata ya ci gaba da rayuwa ba a cikin wannan garin namu a gaggauta ɗaukan mataki a kanta. Kai munafiki bakin malami bari in gaya ba kai munafici na a masallaci kai munafici na a wajen gari kai har a fada ban kyale ni ba kai ka sa yana ya kore ni a garin nan ban sha da ƙyar can na koma bayan gari na zauna saboda kai bakin malami wai kai mai wa'azi ko ya zama wajibi ka mutu yau cikin wasu 'yan sakwanni kuwa yayin da mara kake takama da shi ni na kashe shi sannan ne amfani da wannan damar na biyo ta bayan gida don ku bani kujera ta dama ta wace gado na ne me ka sani na kuma an sa abuna kuma zan yi amfani da wannan damar in kashe ka shi ma malamin da na kawo a matsayin ɗan tonan asiri to shi ma yaro na ne ƙwarai ma kuwa kuma shi ma maye ne cikakke da haka ya zama wajibi ka mutu jansan da cikin wasu 'yan dole za ka biya yana inda ya tafi ya zama dole ka mutu sai na sha jini a cikin kokon kanka ku sani yawwa ƙara ɗauka a ranku cewa Allah bai barin azzalumai ta lalaya muku za a kawo wanda bayan ni zai ga bayan ku duka kafin lokacin sai an tare ma kai wato ka nuna mun cewa babu nadama a cikin zuciyarka kai dogari juya mun shi ka sare mun kai shi yanzu nan kai ka addabe mu ka cire mai kai sun koyar da kai na ƙasa zo ka sun koyar da kai na ƙasa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam na fita abin da kai yayi daidai ranka ya daɗe wannan abu da kai shine zai kawo mana kwanciyar hankali a cikin wannan gari namu dama wannan yau na kashe wannan bakin malamin da ya addabi rayuwata a je caya musu wa'azin mu mun fi karfinka ku kwaso mana ragowar kwanya